annabi yana zaune ya koma gefe da safe yana tunanin ta ina zai bullo ma isar da wannan sako cewa an farlanta ma al'ummar waɗannan salloli biyar, kuma ga hanyar da aka farlanta isra'i da mi'iraji yayi ya je ya karɓo su, yadda zai isar da saƙon a yadda da saƙon. Annabi ya ce ni tun kan na isar da saƙon na yi yanke ba da su yadda ba, wadda ba su gaskata saƙon da aka bashi a ƙasa ba su a yadda da wadda aka bashi a sama. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana zaune sai ga wannan makiyin Allah Abu Jahalin ya zo wucewa, sai ga annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a zaune, sai ya zo ya same shi ya ce mishi Muhammadu akwai wani labari ne? Annabi ya ce mishi akwai. Ya ce mishi me ya faru? Ya ce mishi jiya da daddare an yi isra'i da ni tafiya cikin dare zuwa baitul maqdis, daga baitul maqdis na haura sama ta ɗaya ta biyu ta uku har ta bakwai har sidratul muntaha, har sai da annabi ya ji kes na alƙalami. Ya ce an farlanta mana salloli guda biyar. Da Abu Jahalin ya ji sai ya ce ma annabi yanzu wannan labarin in na tara mutane da ka iya gaya musu? Wai a hakan shi ya yi dabara ne, kar ya musa jama'a su zo annabi ya canza baki, saboda haka sai ya tabbatar abu na farko bai musa ba, sai ya ce amma yanzu in na tara mutane za ka iya faɗa musu wannan magana? Annabi ya ce kwarai da gaske, sai ya juya ya tafi majalisa daba ya yi gangamin ƙurayshawa ya ce su zo akwai labari. Aka zo aka taru wajen annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ma annabi ka gaya musu abin da ka gaya mini. Annabi ya ce na gaya mishi ne jiya da daddare ubangiji ya turo mala'ika jibril ya ɗauke ni mun tafi masjidul aqsa, daga nan masjidul haram aka wuce da ni sama, ya ba da labarin duk abin da ya faru. Ya ce kuma a daren na dawo makka aka wayi gari yana faɗin wannan daga masu buga hannu, daga masu riƙe kai, daga masu dariya. Shi yasa idan harka ta karanta suwa ce, ta da'awa ce, ɗaya daga cikin abinda za ka ma kanka sutura don ka huta, ka cire maganan gamsar da mutane. In baka ajiye wannan ba wallahi karatu ba zai yi. Wai ka ce kowa sai ya yaba, kowa sai ya yarda, kowa sai ya gamsu. Ɗaya daga cikin aikin mai da'awa mai karantarwa in yana so ya zauna lafiya, ya ajiye maganan wai zai gamsar da mutane, ya ajiye maganan gamsar da mutane, kan nufi Allah kawai. Abin tuntuni Allah a Qur'ani har sai da yace a tawasau bihi wa tawasau bihi bal hum qaumun. Wai ƙaryata annabawa, ƙaryata manzanni, ya kansu jifansu da miyagun maganganu. Allah ya ce wai kafirai wasiya su kima junansu, kamar wannan al'ummar in da su mutu sai su ma na baya wasiya kuma ku rike abu kaza. Jama'a mun fahimta? To shi kuma annabi dama tunanin da yake yi ta wace hanya zai isar da saƙon. To yanzu ya ka je aka taro su aka kawo su, shi ba an ba shi target ba? Annabi sai ya gaya musu, ya ce musu ga abin da ya faru cikin isra'i da mi'iraji, ga abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya farlanta mana. Suka dinga buga hannu, waɗansu suna mamaki, waɗansu suna ƙaryatawa, waɗansu suna riƙe kansu, waɗansu suna faɗan abin da suke faɗa. Har akwai waɗanda suka yi imani a farko, waɗansu ma suka ce sun ridda sun fasa. To 'yan gulma sai aka tashi aka yi gidan sayidina abubakar, suka je suka samu sayidina abubakar suka ce mishi to yau fa ga abinda mutumin ku ya zo da shi.
ya ce musu wa? Suka ce annabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Me ya faru? Ga labarin da ya bayar ya faru da shi a jiya da daddare, kuma a jiya da daddaren ya dawo Makka. Sayyidina Abubakar ya ce in dai ya faɗa wallahi da gaske. Daga lokacin aka fara ce mai siddi. Sukan ce mishi wai kai Abubakar duk abin da annabi ya zo da shi wai kai sai ka gaskata. To kai ka dinga tsayawa sai ka je kai ma ka ji da kunnen ka ji dalilai mana. Ya ce in bi Allah sai na ji dalili in bi Allah. Ya ce ai tunda annabi ne ya faɗa ko ya gaya mun dalili ko bai gaya mun dalili ba, ya ce Allah ne ya aiko shi. والذي جاء بالصدق وصدق به أولئك هم المتقون. والذي جاء بالصدق النبي صلى الله عليه وسلم وصدق به سيدنا أبو بكر. saboda ka sayyidina Abubakar shi bai iso ma ya ji labarin daga bakin annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba, yace in dai ya faɗa na gaskata. To ana cikin wannan turka-turka sai waɗansu daga cikinsu sai suka ce a to me abin daga hankali a ciki? Ai inda ya ce ya je da wane da wane da wane irin suwa ne manyan 'yan kasuwa ne suna kai kawo a wannan ƙasar. Tunda mu mun san bai taɓa zuwa ko ina ba, a kira su zo su mai interview. Ba ya ce ya je ba? Shi kenan a zo a gwada shi. Aka kira su suka zo suka sa annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam a gaba, suka ce ka je baitul maqdis? Ya ce ya je baitul maqdis. Wace hanya ka bi da za ku je baitul maqdis? Ya ce hanya kaza. Suka ce to za mu mai ka tambayoyi. Ya ce bismillah. Suka ce idan aka tashi daga waje kaza zuwa waje kaza menene a daidai waje kaza? Annabi sai ce musu abu kaza ne a waje kaza. Daga hanya kaza zuwa waje kaza menene a waje kaza? Annabi sai ce musu abu kaza ne a waje kaza. Har aka isa masjidul aqsa. Suka ce kwatanta mana masjidul aqsa. Yace fiskarsa na waje kaza, gefensa na waje kaza, to ta bayansa waje kaza yaya yake? Annabi ya ce fa dhahabtu an atu, ina ta musu misali, ina kwatanta musu. Fama ziltu an atu hatta tabasa alayya ba'dun na'ati. Yace har waɗansu abubuwa suka fara rikice mini domin tafiyan dare ne, ba komai ne na ganshi karara irin yadda suke mun tambayoyin keke da keke ba. Yace to har na fara samun damuwa wajen bayanin abinda suke tambaya keke da keke. Annabi ya ce faji a bil masjidi. Allah sai ce a ɗauko masallacin a kawo mun gaba. Alaihi salatu wassalam. Annabi Suleiman ba an ɗauko mishi gadon Bilkis ba? Faji a bil masjidi. Annabi ya ce Allah sai ya sa aka ɗauko mun masallacin hatta wudi'a duna dari akil, sai da aka kawo mun shi dabda kamar in ce daga shagona wancan aka ajiye shi. Ya ce sai da aka zo da masallacin aka ajiye mun dab da gidan akil. Wa ana anzo, ya ce ina kallo suna mun tambaya fana attuhu. Annabi ya ce na ba su kwatancensa keke da keke. Wa ana anzuru ilaihi, ina kallon masallacin. Bayan an gama interview fakalar kawo masu interview sai suka ce amman na'atu fa wallahi laqad aswa. Suka ce tambayoyin da muka mishi kan, suka ce wallahi duka ya ci amma ba da mu yadda ba. innal ladhina haqqat alaihim كلمة ربك لا يؤمنون ولو جاءتهم
فأتتهم كل آية حتى يروا العذاب الأليم. إن الذين حقت عليهم كلمة ربك الله يقول ودن كلمة عذاب كلمة أبنجين كتتبت أكاسو لا يؤمنون الله يقول بداسي إيماني با ولو جاءتهم كل آية koda kuma kowace aya za ta zo musu hatta ya rawar azaba da alim Allah ta harsi sun ga azaba mai tsanani amma na'atu suka ce wallahi duk kwatancen da ya mana tambayan da muka mishi fa wallahi laqad asab suka ce wallahi duka daidai jarrabawa ne aka ma mutum ya ci jarrabawan ya samu pass mark amma aka ce bara a yi promotion ɗinsa babu promotion kawai bara su bi ba da su bi jama'a mun fahimta? wannan shine a takaicen takaitawa game da abin da ya shafi kissar isra'i da mi'raji to sai Allah ya ce a rama وآتينا موسى سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. الله مدوكاكين سركي يتي سبحان الذي أسرى بعبده ليلا sarki ya tabbata ga Allah wanda ya yi tafiyan dare da bawansa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam min al-masjid al-harami tafiyar an faro ta ne daga masallaci mai alfarma masallacin Ka'aba ila al-masjid al-aqsa zuwa ga masallacin Qudus wannan masallacin Qudus din shine masallaci na biyu da Allah ya ajiye a bayan kasa an tambayi annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ayyu masjidin wudi'a fil ardi awwal aka ce ma annabi sallallahu alaihi wa sallam wani masallaci ne Allah ya ajiye a bayan kasa na farko domin a kaɗaita shi da bauta fakada alaihi salatu wassalam al masjidul haram annabi ya ce masallaci mai alfarma ɗakin Ka'aba inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladhi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil-alamin. Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi ɗaki na farko da aka ajiye a bayan ƙasa don kaɗaita Allah da bauta lalladhi bi Bakkata shine wanda yake Makka ba masjidul haram ba kila sai aka ce ma annabi fin ma'ai to sai wani masallaci bayan masjidul haram kala alaihi salatu wassalam masjidul aqsa al-masjidul aqsa yace sai masallacin Qudus kila aka ce mishi kan kana bainahuma shekara nawa ne tsakanin su fa kala alaihi salatu wassalam 40 sana yace shekara 40 annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yace la tushaddu rihal illa ila thalathati masajid ba a naɗa kaya ba a shirya tafiya ta musamman zuwa ziyarar wani waje da sunan ibada annabi ya ce sai dai in masallatan nan guda uku ne la tashaddu rihal illa ila thalathati masajid ba a ɗaura siddi mutum takanas ya ce ba fa zai je ziyarar wani ba zai je ziyarar waje ne jama'a mun fahimta annabi ya ce sai wurare uku masjidul haram annabi ya ce masallacin Ka'aba Makka wa masjidi hada annabi ya ce da masallaci na wannan na Madina wa masjidil aqsa da baitul maqdis nan ya halatta ka kintsa faggonka ka shirya ka tafi ziyara a waɗannan masallatai kuma ibada ne kuma akwai lada jama'a mun fahimta amma in ba su duk inda ka je dai ka je bude ido jama'a mun fahimta sai dai idan ka je tadabburi shi kuma akwai siru fil ardi fanzuru kaifa kana aqibatul ladina min qablikum